Yalaɓai me za ka ce sakamakon ɗaga zaben nan da gwamnati ta yi da kuma doguwar tafiya nan da kuka yi na ganku a hanya kuna ta tafiya a kan mashin ko wajen 7 a ciki. Gaskiya ni dai abin da ke faruwa ko ban ji daɗin ɗaga zaben nan da aka yi ba, domin kusan wannan ɗaga zaɓe da aka yi ya jawo sanadiyan wasu abubuwa a gare mu. Mun gama shahara domin mu taimaki yan uwanmu musulmai, don kusan wannan kamar shahara ne ka zo zaɓe wannan ƙauye wanda baka saba zama ba, ga sanyi kai ƙarshe ma ni abin da ya fi tayar min da hankali da muka zo wannan garin tun a hanya da sanyi na damuna. Mun zo mun ji an bamu masauki, daga masaukin ma wani wajen ma akwai kofa, ɗakin da su Aliyu suka zauna akwai kofa to haka da muka zo mun je sanyi na ga takura mana, sai gun mai shayi muka je, wani mai shayi malam Biliya a nan garin cikin garin. Da muka je gun mai shayin nan wallahi tausayin mu ganin yawan barin sanyi da muke da waye je zanin matansa da waye da shi kansa wannan maybe shi ma na matansa ne ya dan haɗo man da ke mu hudu muka je wajen ya taimaka mana. To mun zo ma da shi mun zo da shi na lallaɓo yana tausayin wata yarinya mai suna Fatima. Yarinyar nan haka na bata mayafin nan ta waye gari ita ma a lallaɓa shi ne sai yanzu ma abin da ya sa na karɓo wani dan uwan mu ne gashi, bari ka ga shaida, bari ka gani shaida, ina da shaida. Kaga wannan magani ne me ake kiransu da suna wannan bodris, muka je muka so ba dan uwan mu bai da lafiya ba musamman me ke damun sa ba yanzu haka sai barin sanyi. To ya yanayin korafi na abokananku da suka zo aikin zabe, na yanayin korafi na maganganu akan daga zaben nan da aka yi na rashin koka, rashin jin daɗi nasu, ya yanayin kalubalen da aka samu daga gare su? Ai shi kalubale ko daga kalaman baki na kamata yake gane, ka san da ni ba zan sha wahala, ni a suwaren sha wahala su a ce ba su sha ba. Ko kai dan waye ne a duniya a kawo kanan kauyen a ce ka zo, to kudin abincin mu ma yanzu haka tun ajiyan ya kare, tun ajiya. To za ku iya ƙara tsayawa a garin kafin gwamnati kamar sati ɗayan da ta bayar ku ƙara zawa a garin ku yi? Wa tsayawa haba ai ku iyaye na anan garin suke, wallahi zan dan koma cikin gari, na saba rayuwar Kano a kawo nan wajen.